Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su ga Hauwa da kanun labarai. Majalisar Ministocin Isra'ila ta fara wani taro cikin sauri domin amincewa da wani gyaran fuska ga kasafin kuɗin shekarar 2024. Wani tsohon magajin garin birnin Vladivostok na kasar Rasha ya yi rajistar sunan shi domin zuwa fagen daga a Ukraine. Kafofin yada labaran kasar Iran sun sanar da sakin 'yan jaridar kasar biyu da ke zaman kaso na tsawon lokaci a kan beli. To bayan labaran duniya za mu so mu kawo muku rahotanni na musamman kan cika shekaru 45 na sashen Hausa na muryar Amurka. A Najeriya 'yan kasar musamman masu fashin baki na bayyana damuwa da kamun ludayin 'yan wasan kasar na Super Eagles a gasar kwallon kafa ta cin kofin nahiyar Afirka ta bana. Ya kamata ya kasance a ce su ɗauki maki 3 to amma sai gashi makin ya zama ɗaya da su da Equatorial Guinea. Super Eagles kan gaskiya sai dai mu ce dai kawai sai yadda ta yuga a wannan karon. Za mu kawo muku shirin ciki da gaskiya, to amma kafin duka waɗannan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna. Jama'a assalamu alaikum, labaran mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Lahadin nan ne Majalisar Ministocin Isra'ila ta fara wani taro cikin sauri domin amincewa da wani gyaran fuska ga kasafin kuɗin shekarar 2024. domin samar da gagarumin ƙari akan kuɗin da za a kashe a yakin da ƙasar ke yi da ƙungiyar jihadin musuluncin Falasɗinawa ta Hamas.